Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So an fara wato yin KYC verification na Silsen, wanda da ka shiga wajen mining, in ka zo za ka yi mining za ka ga sai sun kawo ka nan wajen KYC verification. So idan suka kawo ka nan gurin, ga guri nan da aka rubuta agree wajen ɗan tikin ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi, sai ka taɓa wajen baƙin nan continue. Za su ce ka yi confirming, kawai sai ka ƙara taɓa continue bayan ka karanta wato description na KYC ɗin. So kana taɓawa za su kawo ka nan gurin inda za su ce wato ka zaɓi country ɗinka, sai ka zaɓa, kawai ga shi nan na sa country ɗina Najeriya, sai ka ƙara taɓa continue. So a nan gurin ga abubuwan da suke buƙata nan, ka tabbatar wajen mai haske ne, ka tabbatar hoton zai yi clear, duk dai ga shi nan in ka karanta za ka ga abubuwan da suke buƙata ne, wanda sai ka tabbatar kana da wannan abubuwan, sannan sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta I confirm that I have show the wannan criteria. Kawai sai ka, in ka yi ticking, sai ka ƙara taɓa gurin nan da aka rubuta continue. So idan ka san gurin da kake ba haske, ba wasu abubuwa da za ka iya yi, kawai kar ma ka taɓa. So in ka samu guri mai haske ka taɓa wajen I confirm ɗin nan, kawai sai ka taɓa continue. So da ka taɓa za ka ga ya tafi, zai shiga ta cikin wato browser ɗinka, tunda da a cikin application kake, so amma zai yi amfani da browser ɗinka, zai kawo ka inda za ka yi face verification ɗinka, za su ce ka yi kaza ka yi kaza, kana gamawa za ka ga sun rubuta maka verification completed, kawai sai ka taɓa wajen continue ɗin nan. So da ka taɓa wajen continue ɗin nan, shikenan za su dawo da kai inda za ka ci gaba da mining, sai ka danne shi, sai ka ci gaba da mining. So wannan shine wato yadda ake yin wannan wato face verification KYC na Silsen. So a daure a je a yi, wanda suka ma daina mining ɗin sai su dawo.